Ka tsaya ka saurara, in dai har kana da rabo, ka saurari wannan saƙon namu har zuwa ƙarshe. Yadda wannan ya samu kuɗi, yadda waɗannan suka samu tarin dukiya suka samu kuɗaɗe ta hanyar tasrifi, to kai ma za ka iya samu. Muddin kana da buƙata, kai min magana a WhatsApp ko kai magana a ɗaya layin ko kai magana a ɗaya. Duka dai za ka ji muryata ce. To saboda haka ga duk masu buƙatar aikin mu na tasrifi in sha Allah muna nan muna ci gaba da gabatar da ayyuka sahihai manya-manyan garnaƙaƙƙayen ayyuka na tasrifi. Za ka iya yi da kanka sannan kuma za ka iya ba da mai maka kuma za ka iya zuwa har inda muke mai maka. Cikakken adireshi namu muna kudu maso gabas tsakanin Kamaru da Najeriya. A Saleta muna sabuwar unguwa gida na 306 kusa da masallacin Liman Ibrahim Setoke. Ga duk masu buƙatar aikin mu za su iya zuwa sannan za su iya magana da mu. Haka zalika za su iya su aika mana da kuɗin turaren su mu gabatar musu da aiki kuma za mu iya ba su aikin su yi da kansu. Da izinin Allah ni ne naku Sharif Umar Mahdi har kullum wanda mutane da yawa suna mamaki ganin yadda muke ba da manya-manyan asrarar manya-manyan asirai manya-manyan sirrika a cikin wannan gida namu mai tarin albarka. To ya za a yi aikin mu ne kuma kowa da akwai aikinsa wanda ya fi ƙarfi a kansa. To saboda haka in sha Allah yadda kuka yi ganin wannan tarin dukiyan kuka ga wannan kuɗaɗe da izinin Allah kai ma za ka samu. Kuma a wannan rana duka waɗannan ayyuka a yau in sha Allah muka gabatar da su in sha Allah kuma na mutane ne daban-daban. Akwai ma wasu ƙarin ayyukan wanda in sha Allah za mu yi muku bidiyon sa mu kuma tura muku da shi domin samun tabbaci. Mutum ya mana magana a WhatsApp ka ji muryata ce mu yi magana da kai abokan ka kira ni a waya ka ji tawa dai muryar ce sannan ka saurari muryata a yanzu da kake saurara ka ji duka ɗaya ce hakan zai baka tabbacin ni ne ka haɗu da shi Sharif Umar Mahdi. Ina muku fata alkhairi da sauraron mu da kuke da bibiyan mu da kuke a wannan shafi namu in sha Allah na taimakekeniya. Abu na farko zan ba ku wani tasrifi. Ana samun kan hawainiya amma shi na ganye ne ana samun na murza ganye ne zuwa kuɗi. Ana samun kan hawainiya sai a busashe sai a buɗe bakin hawainiyan in ma ya datse da yawa za a iya ɗan jiƙawa da ruwa sai a buɗe. A zuba wake guda biyu a shuka a cikin yashi. A cikin yashi kuma a samu inuwa a aje in sha Allah a riƙa rubuta iza zilzilatil ardu zilzalaha ƙafa 3. Ana wanke ruwan rubutun kullum ana ba shi wannan ruwa. Ana yi mai ban ruwa da wannan ruwan rubutu. Bayan ya fito sai a cire ganyen sai a shanya ya bushe. In aka busher da shi sai a daka shi. In aka daka in sha Allah sai ka riƙa sa a koko ko fura ko abinci kana ci. Daga inda wannan ganyen ya ƙare in sha Allah ka cinye abinci da shi gabaki ɗaya. To duk in za ka ɗebo ganye haka kowane kalan ganye za ka ɗiba a hannunka sai ka inna ma amruhu iza arada sha'anan yaqul lahu kun fayakun sau uku sai ka tofa a cikin ganyen sai ka rufe a hannunka sai ka yi ta murzawa kana inna ma amruhu iza arada sha'anan yaqul lahu kun fayakun in sha Allah za ka fitar da kuɗi adadin ganyen da ka sa a hannunka adadin da zai fita in sha Allah. Samfurin kuma kalan kuɗin da za ka sa shi ne za ka ayyana a zuciyanka ne. Misali a zuciyata zan iya ayyanawa kamar haka. Kuɗin Najeriya nake so na fitar 'yan dubu-dubu sai ka ci gaba da karantawa kana murzawa da izinin Allah. Ina muku fata alkhairi daga naku Sharif Umar Mahdi.